pays, y'a pas un mec facile, attention. DJ Deezel from Drake System. Hello, babe. Hello, babe. Come on, my friend. Come on, my friend. It's my friend. I'm a dinye kalabi. Switch! Do you eat a piano in that? Taraza chigam. I close, Michi. It's my friend. Deezel is my brother. Do you know Amady? Amady, when do you want a kalabi? Baby, good. My name is Sunana CD. Baby, in the chicken, the Zankech USA. Come see me be at Faris. Your son Deezel is my brother. From the UK. Let me transi. I don't brother na. Kinsang VVG. Kinsang roaming. Mana tabata de kinsang DJ AV. I mana mugun tarai. Aye kinsang she uncle Deezel. Ya hada kamu dekan. Yachi azona la. Bisa chika do one celebrity. But chika a aku ikut iba. Aku dollar mo chika shiwa. Deezel ya hadzika amu de kuda de baby. Nde chinga gapzam pakai USA. Sana me biya to UK. Nake gama yanzu abin da ya hana ma Deezel din zuwa zafi ne yayi yawa kin san bai safa da wannan waizan nan na Africa ba kin san ni ma celebrity ne shine cdeeq ni suna la cdeeq cdeeq mass kuma ki kawai ki yadda wannan shine Amady baki ga kallabin ba ai su eh mana ai big boys ne fara ka gani mu kara za to ana ga gani Are you mafia? Wanna kira miki wanna ice cream? Hey, me wanna. Dan kariya ne. Eh kiga mutun ya tara gai ya zo ne so ka kum kum. Dan kariya ma ziba ce da su. Baby, wanna ce da ni. Baba ne, babu Roman head ki masu babu. Wallahi tallahi. Aba baby. In kika biya musu kuma? To billahi zai kin daki da kai ya ba kan ladi. Come come Amin. Billahi ladi. Eski baba. Eski baba. Wanna ya ga zamu bayar fight. Yana cikin haters din mu. Yau ci uwar sa. Kawai abin da zamu ki. Wata kike kullawa. Billahi ladi. Ke ma ta fi gidan ka banta. No.